yanzu na ga shugaban kasa yana cewa wai I'm not scared for the opposition, wai shi I'm not scared of the opposition ne ko wai ba tsoron yan abokan hamayya. Ni ba na tsoron abokan hamayya. To in baka tsoron su mai girman shugaban kasa, me yasa zaka ce baka tsoron su? An ce wa makaho ba rami a gaban ka, yace ba rami, to me ya kawo rami? In dai ba rami, to me yasa za a ce mun ba rami a gabana? Akwai ramin kenan. So aka ce wan baya tsoron yan adawa, to kaga yana tsoron su kenan. Menene shugaban kasa zai yi maganin yan adawa a sauƙaƙa rayuwar yan kasa? Man fetur din nan yau in za a sauƙaƙa shi, wallahi za a samu sauƙi mai yawa a ƙasa. Saboda in aka sauƙaƙa man fetur zai taɓa rayuwar kowa, wanda ke tafiye-tafiye, wanda ke nike-nike, wanda ke kaza, zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa takin zamani zai taɓa rayuwar kowa. In aka sauƙaƙa wutar lantarki ta samu zai sauƙaƙa rayuwar kowa. Akwai hanyoyi da za a sauƙaƙa, amma ba magana kawai a ta faɗa ba. Wannan yana cikin limata quluna ma la taf'aluna. Kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. A sa aku su ta surutu suna faɗin abin da sun san ba haka bane. Yanzu abin da suka taso shugaban ƙasa